milagin biyar mata yau gare ki nazo dan aikin ki ne ni yau karke ba ni kanzo awwal na ki ne kin shikin ki ne shi yace na gaishe ki kin jigin biya soyayya mai dadi ba ta fita ku ba nayi bincike ban san kamar ku ba wani baza ya ja da iko wani rabu ba ra'ayin ku ne so wai ko ba haka ba ni kuma kuna burge ni shi yasa ne na dinga tunani daga na gai da ku dan kun sani binciken fanni kauna ai ta darar maso Dole na dauki waraka da kalam dan aika sakonka yaya na kai min nuku mai zance na zanyi nayi mai mai Ramlat kauna zan fi soki mai so ya zama so hanyayi sai ki shigo da saban yayi Ramlat awwala aina ki ne ki bai Lakin yasa arzuwan ki duniya kin zamu wazara cikin samaniya Ramla gunya ya nake fitan mata ke ki so kin ga ke ba komai kan ki awwal yanzu ya zamu jarmai shayaki tunda san ki ya farmai san ki ya shiga zuciyar sa ya cin mai Ramla daure kar ki furta